haka kawai mutum ya sawwala cewa rana ɗaya a je a rutsa da mutane a yi ta harbi a cewa ba yanzu misali idan akramakallah ka ganka ga shugaba Buhari da kuma gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai, kamar me zaka ce musu? a zan ce musu su kammala ayyukan da suka fara ne, su ci gaba, su cika ladansu. Kamar me kenan? ba suna son su kashe ni bane? Ga fage ga mai doki. Ba za ka nemi ka ji ko dalilansu na waɗancan abubuwan ko ka ji nasu bangaren? Na sani ai, mulki ne iyakanta dai nan duniya ne ko? Mulki ne iyakanka iyaka kai mulkin kwana nawa ne zai zo ya kare, ita ma rayuwar za ta kare. Kuma ai lokacin da aka rabe ni wani minista cikin ministocin Buhari din ya bugo man waya na ansa, an harbe ni ina kwance, na ce kaga abin da gwamnatin ku ta yi min ku, na ce ka ce ina gaida janar Buhari, ku yi gwamnati lafiya sai mun haɗu a lahira. Wato abin da na ce musu, kuma ko zaɓen ce shi kenan duk abin da za ku yi za mu tsaya gaba ga Allah gobe kiyama, kuma kiyama ba nisa take da shi ba, kamar kibtawan ido muna tsaye gaba ga Allah.